aya isa ya gide aya da mai dodo rudo dan bai mai kwanciyar daukar da mai kwanciyar daukar da numfashi ke ta sa mutum yayi ta nishi wata ran harkan kama kan ji haushi haka za mu bi shi dan ba kamar shi ni ke ta nazarin ma fitar shi an riga da an ce ba maganin shi ko da kashe mu yayi mi ta bin shi aya dan wai yana da wani armashi kuma kun ji bai da ranar fushi haka kowa yake ta mai tattashi kasuwar so kullum take ci sa masoya kwanan takaici jam'iyya mai takance inci mai ruwa na zuma da madaci giza mai hannu da yawa mai kashe maraya da mai uwa ya kashe jama'a da yawa yana jiran mai shirin zuwa dan aikin mutuwa ne so da ajali kamar tafaye ne tunani na yi nazari bakon yanayi mai soya lamari soyayya ko an iya ta sai an saba soyayya rayuwa ko an saba sai an jure nazari ke ce ta fara ke ce ta biyu cikin raina ke kika zama rubutu na har karatu na fagen kauna zaɓi na zuciya bikin idaniya ke ce sarauniya dukan matan duniya ki zambawa lokaci babatu na sokaci ni na yi tabbaci ke ce abokiyar rayuwa ta sarauniya idaniya sanyi na zuciya kice masoyiya ko an iya ta sai an saba soyayya rayuwa ko an saba sai an jure shi na bai wayar rata yake shirin yamin wauta zana so mu sasanta ni da yake bani dama ta so ne yake ta cina yake ta sanya nake ta yin wauta kullum ana ta jina ana ta cewa na ta yin maita zan so gare ki na rata a cikin yan maza na bambanta ni da ki bani dama ta ko an iya ta sai an saba soyayya rayuwa ko an saba sai an jure ko an iya ta sai an saba ko an saba sai an